Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Ba Allah ina da tambaya da fari me sunan ka dai da fari? Na rago na dan mama. Okay, dan mama. Eh. Yawa dan mama dan Allah zan ma wata tambaya ne. To Allah ya sa na sani. Yawa ai kana da account a TikTok, a Facebook, a YouTube, a Instagram ma. Eh. Saboda ina ganin ka sosai. Yes. Yawa to shi yasa nace zan tare ka ma wata tambaya. Ka gane ko? Yanzu waɗannan wayoyinka ne? Eh wayoyi na ne, jawwaloli na ne. Yawa to kawo suna. Oh kai gaffa ka gudun min da waya ba. Ba zan gudan ma da su ba ina nan. A gane ko? Waya su ne, waya ita ce mutum. Yawa yanzu ai wannan wayoyinka ne duka guda biyu da wannan babban da karama. Eh. To masha Allah. Yanzu dan Allah zaka iya daina amfani da waya na tsawon rayuwa dan na hakarkin rayuwarka akan naira miliyan 100 ka daina amfani da waya ba kai ba ka riƙa ko da aro ne ko by mistakes ba za ka riƙa waya ba ka daina amfani TikTok, Facebook, Instagram komai kawai miliyan 100 ne su ne zaka tasa a gaba ba ruwanka da riƙa waya ko da an kira an ci ana son magana da kai wannan maganar ta yanki. Ra'u banna. Eh Malawi su fan 100 fa. Yes. 100. Miliyan 100. Miliyan 100 kai. Yes. Malawi me yan miliyan 100. Kai. Rasa account din TikTok ina inda na daina amfani da waya na daina. Komai ai shikenan kuma. Zaka da kamar irin rayuwar mutanen farko kenan. Bala'i. Kasan su ma son rayuwa kuma ba su yi amfani da wannan abubuwan ba kai zaka yi. Gaya ma a kunni ne ko in gaya ma a buɗe? A to ai an kallo muna so su ji abin da zaka ci. Okay, to duk wani dan kallo ya kalle ni da kyau. Akan miliyan 100. Account TikTok babu. Babu Facebook account babu, TikTok. Instagram babu, YouTube ma haka. Baba. Ka bani kawai account din TikTok dina. A'a har da shi za a saka a ciki. A'a miliyan 100 ne. A jikinka